maki yalle man zaki kauga mata kai san barka yan malama dore suna murna maki ya dawo. Wannan rabu na maki Abubakar Leman ya bayo mace jari a hannunta ba sako ba saboda mace 1000 a malama dore da kauga ba kamar yadda muke da kyakkyawan zato akan malam Umar na maridan mu. Masu sauraro assalamu alaikum, sannunmu da sake sado da ku a cikin wani sabon shirin namu na rigar yanci mai nazarta tare da labarta muku wadda muke ciki a da'irar mulkin siyasa a kasar nan tare da baku da faɗin albarkacin bakin ku amma fa bisa doron dokar kasa kamar yadda sashi na 39 da na 22 a cikin kundin tsarin mulkin Najeriya ya bada dama har ila yau dai sashi na 19 wanda ke cikin kundin faɗin albarkacin baki na duka duniya wanda ya sa hale da shi din ne kuma mu da ku da su dukan mu muke kafafa. Zaman ka da nasara amma kiɗan ƴan leman Kuga suna faɗin baki sai ya je man Malam Maduri na ta faɗin sai kai man Tafiyar mu da nasara a cikin APC Mu za mu yi nasara a cikin APC. A cikin jihohi 36 da muke da su a Najeriya nan yan majalisu fa na wakilai 360 ne jimillar su duka. Cikin wannan majalisa ta goma akwai wasu jigajigan wakilai daga cikin ta wadda ba sa da wani buri da ya wuce su hidimta wa al'umma. Wani rabul Abubakar Maki Leman dan majalisa ne mai wakiltar karamar hukumar Malam Maduri da Kaugama da ke jihar Jigawa. Kana shine shugaban kwamitin kula da harkokin yan sanda a kasar nan. Al'ummar Malam Maduri da Kaugama sun ce fa sun yi na'am da irin salon wakilcin nasa. Kana sun ce ko shaka kuma babu in dai za a yi zabe ko da ya kai sau 1000 ba su da wani kamar Maki Abubakar Leman. Sun rike bukatiya muna hanyar rabbana. Honorable Sadiq da Kayyawa shi ma guda ne daga cikin hadiman da ke kare muradan siyasar gidan Honorable Maki Abubakar Leman ya shigo cikin shirin namu na rigar yanci domin yabawa da irin hubbasawar da ya ce Maki Abubakar na yi wajen samar da matasa mafita da kuma samar musu da ayyukan yi musamman in aka yi duba da yadda ya samar da matasa sama da 100 ayyuka a hukumar 'yan sanda ta ƙasa. To amma dai gashi Honorable Sadiq da Kayyawan da bakin sa. Abin da yake tafi da ni wannan shiri mai albarka na rigar yanci na zo ne na ƙara faɗawa al'ummar Malam Maduri da Kaugama da ƙasar Hadija da jihar Jigawa da arewacin Najeriya ko in ce Najeriya baki daya amfanin zaman Honorable Maki Abubakar Leman a majalisar tarayya kamar yadda na saba faɗi. Wannan abin da nake faɗi ga nauni ba jiyau ba duk wanda yake Najeriya ya ga ranar Asabar abin da ya faru a mazaɓar da Kayyawa wanda Honorable Maki Abubakar Leman ya sama wa sama da mutum 130 aikin ɗan sanda a majalisar tarayya wanda tun da aka yi dimokuraɗiyya ba taɓa irinsa ba. To wannan abubuwan da kake faɗa game da shi Honorable Maki Abubakar Leman a matsayinsa na wakilin al'umma wadda al'umma suka zaɓe shi domin tura shi wakilci domin ya jagorance su a wannan waje a da ya yi irin wannan ayyuka na samar da ayyuka ga matasa daman shine ɗaya cikin kudurkuren da ya sa matasa suka tura shi wannan waje abu ne. Haka ne amma abin da nake so nuna mana sai a halin da muke ciki yanzu da shugabanninmu suka zamanto iyalinsu da aljihunsu shine biyan bukatar su a daidai lokacin da ake tunanin babu shugaba adali kowane shugaba ya yi fitsarin kwanci akan katifar da yake bacci shi kuma Honorable Maki Abubakar Leman a lokacin ya lashe takwabin yan ta dan talaka domin dan talaka idan na zama a gindin bishiya ina danna waya. Honorable Maki Abubakar Leman wakili ne da gaskiya ne talakawa mu muka zaɓi muka tura shi yake mana aikin da muke so a majalisar tarayya domin sauke haƙƙin al'ummarsa da ira ta a wuyansa. Kaga wannan ya ƙara tabbatar mana da cewa Honorable Maki Abubakar Leman mutum ne mai tsoron Allah mutum ne mai son al'ummarsa su ci gaba. To akwai abubuwan da ya kamata a ce an tattauna batutuka kan samarwa da al'umma wani sauki na rayuwa a matsayinsa na wakili dan siyasa kuma wanda yake da majalisar tarayya mai wakiltar karamar hukumar Kaugama da Malam Maduri. Abubuwa ne kamata a ce ya je gurfar da su na kudure-kudure wadda kwanaki an fitar da shedul na kudure wani kudure da ya kawo lokacin da ya je wannan mataki na majalisar tarayya. Abin da yake faruwa daga zuwan Maki majalisar tarayya a shekara 6 da muke yi mutane ma suka san menene majalisar tarayya ba iya 'yan Malam Maduri da Kaugama ba wanda duk satin duniya Honorable Maki Abubakar Leman yana Abuja yana ofis ɗinsa duk zaman da majalisa za ta yi Maki zai zauna idan Maki bai tashi wannan satin ya kawo motion akan abin da zai amfani mutanen Najeriya ba zai tashi wani satin kuma duk
kudirin da ya yi Honorable Abubakar Leman yana da kyakkyawar alaka da dukkan dan majalisar tarayya da yake Najeriya, yana goyon baya akan motion din Maki ba dan komai ba sai dan ya san duk abin da Maki ya faɗa ko ya kawo ne domin al'umma su samu saukin wannan abin. Kaga wannan muke Abubakar Leman ya cancanci yabo wanda mu al'ummar jihar Jigawa ba mu taɓa irinsa ba. Shi yasa mai girma gwamna Malam Umar Namadi Dan Modi yake yaban Maki, yake nuna wa Maki soyayya ba dan komai ba sai dan irin su yake nema. Kamar yadda muke da kyakkyawan zato akan Malam Umar Namadi Dan Modi cewa in ya zama gwamnan Jigawa zai mana aiki, zai mana adalci, zai dora akan aikin mai girma gwamna Muhammad Badar Abubakar. To Dan Modi ya dora sai kuma isa mu takwara, isa mu da a bayansa Maki yake rike masa baya, abinda gwamna ya yi masa nisa to Maki ya yi masa shi. To ana tafari akan harkar fage na siyasa, shi wannan kudur da Maki yake kawo daman shine wanda kasance shugaban kwamitin kula da harkokin 'yan sanda na majalisar tarayya ta Najeriya. A wannan fanni na kokari da yake hubbasawa wajen samarwa da al'umma mafita ko kuma ayyukan yi ga matasa, abu ne wanda daman shine abin da ake bukatar kowane jagora ya kasance a kansa ko akan doron sa. To an yi jagorori ko kuma ce an yi ciyamomin kwamiti kafin Maki, ko kuma akwai yanzu misali in ka dauka Maki ai yana ciyaman kwamiti na 'yan sanda, to akwai na bangaren custom, akwai na bangaren immigration, akwai na bangaren navy, akwai na bangaren oil and gas. Waye irin nasa? Waye fito da mutum sai samar da ayyukan yi kamar yadda ya samar? Ya samar wa kenan? Ba kana nufin duk cikin su wayannan wanda suka taba shi shugabancin kwamiti na 'yan sanda da na sojoji da na kuma custom kuma da fice kenan, ba wanda ya taba samar da ayyuka kamar yadda shi wannan Muhammadu Maki Abubakar yake ba wanda ya taba samarwa, saboda dalilin abin da sabon da taba samarwa ai akwai gidan rediyo, haka ne, akwai waya, zaka yi Facebook, zaka yi Twitter, zaka yi TikTok, kuma yanzu duniya a tafin hannu take. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace akwai zamanin da zai zo kana kwance akan gadon ka ilimi zai zo maka. Kaga yanzu ina kwance akan gado na, ni yanzu ina Lagos, amma na taso daga Lagos na zo gidan rediyon ko kuma na zo inda kuke domin tattauna da ku akan matsalolin da suke faruwa ko kuma cigaban da muke samu. Kaga idan da wanda yi za a gani, idan kai baka gani ba wancan zai gani, ko ba gaskiya bane? Idan ni kuma ban gani ba wannan zai gani. To mu dawo bangaren samarwa da al'umma saukin rayuwa, ma'ana duba da yanayin yadda aka samu hauhawar farashin abubuwa, al'umma sun samu yanayin sun cikin samu matsayin yanayin tsadar rayuwa. Wannan kokari shi wannan wakili na ko kuma wannan jagora na ita karamar hukumar Kaugama da Malore yake wajen samarwa da al'umma sala. A kokarin da Honorable Abubakar Leman yake yi a iyaka san an ce duk tsayin mutum baya wuce iyakansa. Honorable Abubakar Leman yana kokari a majalisar tarayya idan ya ga an yi abin da talaka zai cutu zai yi magana yace ya kamata a ce kaza aka yi, yana yin wani na farko. Na biyu a matsayinsa na wakilin Malam Dorar Kaugama da yake wakiltar mazaɓu 20 yake wakiltar mazaɓu 22 Malam Dorar da Kaugama, dukkan abin da ya taso na raɗaɗi na jama'a wannan muke Abubakar Leman zai yi goma ta arziki a cikin wannan talakawan ko kuma a cikin wannan mutane na wannan constituency nasa domin samu saukin abin da yake faruwa a wannan zamani, ko ba gaskiya bane? Na biyu kuma wannan muke Abubakar Leman zai yi takekkiya ya zo Malam Dodo da Kaugama ya yi magana da talakawa, yi musu magana mai daɗi, domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace magana mai daɗi ma sadaka ce. Wannan ba zai yi magana mai daɗi da talakawansa domin ya nuna musu cewa idan kaza ya faru ku yi hakuri da sannu sauki zo. To kaga wannan wakili ne wanda mu al'ummar Malam Dodo da Kaugama ko mu ce al'ummar jihar Jigawa ba mu da wakili a yanzu ne irin Honorable Maki Abubakar Leman. To mu ci gaba da bangare na harkar ilimi, samarwa da yaranmu maslaha, musamman yadda ake samun tusa tsakanin al'ummar da suke da ke da ilimi da wadda ba sa da shi. Ana samun tasgaro a bangare na musamman tsaro wajen wannan abuwa kaso 100 a ciki harka ce wadda rashin ilimi ke janyowa. Wani na gode da ka tabo bangaren ilimi, ka tabo inda yake mun ciwo. Honorable Maki Abubakar Leman da ya shiga office bai wata 6 a office ba. Wannan mace Abubakar Leman a yawon kamfen din da ya yi ya ga yara a makaranta suna zaune a ƙasa, ya ga yara a zaune ba sa zuwa makaranta, ya ce me isa wannan ba su zuwa makaranta? Aka ce ai ba makarantun ne. Wannan mace Abubakar Leman ya gina wasu makarantu a wasu garuruwa da dama. Wannan mace Abubakar Leman ya kawo kayan karatu ya bayar. Wannan mace Abubakar Leman ya kawo security na waɗanda suke yan vigilante, ya ba su babura domin su aiwatar da aiki na security. Yanzu in ka duba ko aikin dan sanda da aka sama mutum 137 zuwa sama a ranar Asabar din nan da ta wuce, alamu ne na Maki mutum ne mai son zaman lafiya, mutum ne mai son al'umma
su zamanto wakilai wajen security iyayensu da kannansu da yan uwansu. To bangare na samarwa da matasa ilimi kenan wadda ka ce shi makiya hubbasa wajen ganin an gyara makarantun matakin farko da samar musu da kayayyakin ayyuka. To idan muka koma kuma bangare na harkar lafiya shi ma abu ne wadda yake da tasgaro a cikin musamman ƙauyuka da birane. Harkar lafiya duk inda yake da primary health care a faɗin Malam Maduri da Kaugama a gunduma babu inda babu wani abu guda ɗaya zuwa biyu mai amfani wanda Honorable Abubakar Yalle domin sauƙaƙa wa mutanen karkara a bangaren harkar lafiya, musamman iyayenmu mata da suke samun matsala wajen aihuwa. Idan mace ta zo aihuwa za ta samu matsala kafin wani likita ko wani izo kanta. Alhamdulillah da ka tuko wannan bangaren mai girma gwamna Malam Umar Lamar Dan Modi ya yi kokari wajen ganin tallafawa mata da suke ƙauye ko kuma suke karkara akan harkar lafiya domin halin da suke shiga idan suka zo bangaren aihuwa. Mai girma gwamna ya yi kokari, maki ya yi kokari, ya taka rawar gani. Ni dinnan shaida ne domin ni ina ɗaya daga cikin wakilin Honorable Abubakar Yalle. Duk abin da na faɗa ka sa a ranka makki ne ya faɗa ko kuma makki ne ya yi. Kuma ba na shaci faɗi duk abin da na faɗa idan mutum yana tunanin ma haka bane ya je ƙauye ya gani ko kuma ya je birni ya gani. Makiyaya abin da ya dace. Yanzu ka duba a daga akwai asibitin da aka gina na mata da yara. In ka duba a mazaɓar da akwai town hall da aka gina mai ɗauko sama da mutum 500 rana aka yi taro. In ka duba a Kaugama akwai sola ta ruwa da Honorable Abubakar Yalle ya yi. In ka duba a ƙauyukan duma zaƙu inda ba su da wutar nefa muke kai musu sola mai amfani da hasken rana da ta ruwa da ta wuta domin su ga haske su ma su fito cikin birni. To muka dawo kuma har ila yau a cikin ita karkara da biranen namu akwai buƙatar a yi duba kan bangaren mata, samun musu da sana'o'i na gida musamman matan gida da suke maurata da kuma mata zaurawa da 'yan matan ma kansu. Ya kamata a ce ko wani abu da shi Honorable yake wajen inganta rayuwarsu to bari gaya ma abu biyu. Farkon tenuwar Honorable Abubakar Yalle zuwa yanzu shekara 6. Honorable Abubakar Yalle ya bai wa mace jari a hannunta ba sako ba saboda mace 1000 a Malam Maduri da Kaugama. Honorable Abubakar Yalle ya bai matashi sama da 500 aikin dogaro da kai domin a matsayina na mutumin da nake maza ba da kyawa nake kauye idan Honorable Abubakar Yalle ya dauki babur din naira miliyan 1 bani ya bani abin da zan yi sana'a daga bakin tashar da kayyawa abin da ake zuwa bakin kogin Adaha ko na je kwanar auyo ko na je hadin naira 500 ne ko 400 in na dauki mutum uku ina da 1200 in na sha man naira 400 ya ishe ne yawan zirga zirgar sai da ke iyali na. Honorable Abubakar Yalle ya tara matan Fulani da suke da jarin 3000 sai kawo nono birane shi siyar yace kowace mace ta Fulani a dauke naira 50,000 lakadan ba ajalan ba a bata a hannunta domin ta dogara da kanta. To duba da dukan wannan ayyuka da shi Honorable yayi an sai a cikin harkar siyasa jagorancin makiyaya biya. Duk abin da ake bukata a ce an yi daga bangaren lafiya, ilimi da kuma samar da tsaro a wannan yanki da yake wakilta an samar da shi. To a gurguje wani fata za ka yi ga shi Honorable Maki Abubakar Yalle? Fatan da nake Honorable Abubakar Yalle Allah isa al'ummar Malam Maduri da Kaugama kada a musu roman baka. Domin wallahi tallahi rantsuwa ne sau 2 wallahi tallahi rantsuwa ne sau 3 faduwar ko kuma in ce barin Honorable Abubakar Yalle wannan kujerar wallahi ba asarar sa bace, asarar mu al'ummar Malam Maduri da Kaugama ce domin yanzu maki ina neman shekara 60 a duniya kaga ba abin da yake nema ba gida zai gina ya kwanta ya ji daɗi ba aure zai yi ba mota zai siya ya hau ba duk abin da yake yana yi ne da iri na da irin ka da wanda bai kai ni ba da wanda ya bi ni dan haka ina yi wa maki fata Allah isa maki kai matsayin da yafi wanda yake gani domin al'ummar jihar Jigawa da Najeriya da ƙasa gabaki ɗaya su amfana da aihuwar da iyayen mulki suka yi.
Honorable Sadiq da Kayawa kenan guda daga cikin hadiman masu kare muradan siyasar gidan Honorable Maki Abubakar El Leman dan majalisar tarayya mai kutar karamar hukumar Kaugama da Malam Dori kana shugaban kwamitin kula da harkokin yan sanda a wannan kasa na majalisar wakilan. To duka anan shirin namu zai diga aya na yau a madadin wanda suka kula da shirin namu sai ni da na shirya na kuma gabatar sunana Sa'id Ibrahim Ahmad nake cewa fatan za ku tara a cikin wani shirin namu na gaba. Zaman ka da nasara maki dan yan leman suna faɗin baki sai ya je man Malam Madori na ta faɗin sai kai man tafiyar mu da nasara a cikin gefe